ba a samu komi da shi da kuma tsayacin sarki ne wani ya muke rakin nan da kake gani can ke zuwa ya shage shi ya ɓaushi hutuwa to mutum ne bai cancanta ba kuma an ga dole shi kan to ka gani can zai je sha ya wannan taku ce da abin da ku faɗi ku faɗi ni ba abin da ya dame naku ne wannan wai kai sarkin nan mutum da ya shinkafa ya zama shan mutane kai matan mutane ma an suka zo wucewa kallon su yake kallon su yake ko gaba salamu baya salamun sarki kadari sa gaban ka inda kake so yawa talakawa to ya aka ne me yake faruwa yana kuma za ku zage ni ko duka na ku na ga malamin dina ina magana kan wani kalle kalle me ya faru Allah shi make ka ina jaka mu kuma me muka ce mu daga muka iske a fada tuntuni muke zaune a fada nan kai kawai muke jira duk abubuwan da muke ji a gari ba mu taba zuwa mun zo mun ce maka ga abin da muke ji ba muka gumda bakin mu muka shiru kenan ka nan mutane suna zagi ne suna baki mulki bane a garin nan sai makaji kai na san ka akwai munafici shi yasa na aje ka a hannun dama na ba zancen munafunci gaskiya ce nake faɗa abinda kake aikatawa shine nake ji a gari malam ba da haka ne haka yake ku ba zaman gurin ku an ce duk wanda bana yi shinkafa an ce ya kawo buhu uku na shinkafa gidanka haka ne a to masha Allah ai haka nake abi yayi amma wannan ban Allah Allah ka fita ka Allah ka fita ka ta ce wace sarki ka bi a hankali walki Allah ka fita ka Allah ka fita a hankali ba hankali wannan yara hausawa ne ran sarki shi dade ran sarki shi dade mun kawo mun gashi yawwa ya sarki shi dade yawa sarki na godiya sarki na godiya yawa dan yarba me kace ba da kai abin da yake tafe da mu gaskiya garin na abin da ake mana mun yawa to me aka yawa abin da yara hausawa suke mana garin nan yayi yawa to me ake muku ta yaya za a ce muna kiwo aladu muna kiwo kare suka kashe mana saboda haka din na ga da mu dau mataki abu ya zo ya samu matsala a ga kaba mun yi laifi to shine muka zo muka kawo ma mai gari ya dau mataki ji abin da ake mana yayi yawa to shikenan yarba za a duba lamarin to shikenan ba damuwa ai rashi ki dade ba wai ba damuwa ba mun kawo na farko ka ce kada mu magana gaskiya ne mun kawo na biyu ka ce kada mu magana gaskiya ne to yanzu ba za mu magana ba yawa tunda ba za mu magana ba kin ga ba yake taki uwarki ba no ba ku zaki ba kaza Allah ya muke ka Allah ya muke ka Allah ya muke ka da yawa shi Allah ya muke ka mu sarki da mu barki shi ku kada shi mana ban na Allah shi dan ku mai shi ai ku ji ya